dalilin mallakan motata ta farko Dr. Ahmad ne ta da wasa wannan ba. Ina zuwa gurinsa muna gaisa sai na je a mashin na naɗe kafar wando na ɗaya haka na faɗi ne sai na goge akan gwiwata na, to da na je sai ya ga alamar sai ya ce lafiya, sai ya ce a'a na shigo tsakanin mota da mota ne sai wani ya karci babur din nawa sai na faɗi shine sai kafata ta goge. Sai ce san bai kamata ka dinga hawa babur ba, bai kamata ba. Ya ce ka jira ni nan da sati mai zuwa za mu yi magana. Sai ya kirawo Alhaji Yusuf Fantiya sai ce muna so za mu saiwa Malam Daurawa mota, ka ba da gudunmuwarka. Ya kira wani, ya kira wajen mutum 4 ko 5, sai da aka haɗa kuɗin sai kirawo makoci na Alhaji Suleiman ya ce masa to akwai magana da muka yi za a siyo Malam Daurawa mota, ku zo karɓi kuɗin aje a siyo. Ta ce mota ta farko da na fara mallaka wata Toyota Starlet, ita ce ko Corolla ce ko Starlet ce? Starlet, yawwa mai ruwan zuma kwarai da gaske. Kwarai da gaske. To wannan shine naje kuma na gaya masa bayan na hau motar naje ya ganna a motar kuma sai ya shiga ciki ya ɗauko wasu kaya masu irin na sarauta ɗin nan kala 4 ya ce min wannan kuma ka dinga sawa. Sannan na 3 ya ce min duk sanda na ganka kai rawani. Ya sa ga waɗannan suna ga duk sanda za ni wajen dokta sai na aje rawani na a cikin mota da alkyabba. Da ya gani sai ce ina rawanin kai na alkyabba, ce akramaka Allah, Allah ya taimake ka. To duk sanda za mu sai na ajiye, da yake ni ko bana son sa alkyabba da rawani kowane lokaci, sai ya bani alkyabba ya bani rawani. Ina jin rawanin da dokta ya bani da alkyabba da hula ta sawa, kuma ya sha naɗa min rawanin ma. Wakwai lokacin da ya sama Profesa Ahmad Murtala ya ce naɗa masa, suka naɗa mu. To da mun fito na fito in kwana 2 sai in cira abu na aji, to sai na basta a mota duk sanda za ni gurinsa sai in sa alkyabbar sai in naɗa rawanin. Zai je sai ci haba ko kaifa da na rabu da shi sai nan naɗe san aji a mota.